بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الإمام وزير جنيد نسكتو ينافد وصبي توجيما سك أوا تروى يناتشوا لا تفشى يا صاحي من الأيوبي ما ستره علام الغيوبي وعلم بأن من سعى إليك لابد أن يسعى غدا عليك ما أنا بيتين شيني يا كيدان وانا كركيا لا ليفكن دا الله وبنجدي يسترتانا متاني kasancewa duk wanda yazo gurin ka da labarin aibin wani to yana binciken aibin ka ne domin ya kai gurin wani shi ma yana daga cikin laifukan da mutane basu mai da shi komai ba a wannan zamanin neman laifukan mutane da aibukan mutane domin su yada yanzu ƙarya da kazafi hassaya ake yi da yarfi saboda haka mu ji tsoron Allah cikin haƙƙin junan mu kasancewa duk abin da kai ma wani to za a yi akan ka kuma duk laifin da ka yada na wani to a kwana a tashi ka zauna da shirin cewa wannan musiban za ta same ka kaima kila shi Allah ubangiji ya gyara shi kai kuma ka lalace daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace kama tudinu tudanu irin yanda kai to haka za a yi maka sakamakon aikin ka shine abin da zai same ka daga ƙarshe saboda haka mu nisanci yada aibukan mutane idan mun ga laifi na mutum ba makawa sai mun yi magana to mu yi masa addu'a mu yi masa fatan alkhairi idan ya zamo ba makawa sai mun yi magana mu yi masa nasiha idan zamu iya idan ba haka ba to mu roki Allah mu ya warkar da mu daga wannan cutan shi kuma Allah ubangiji ya kiyaye shi shi ma ya warkar da shi Allah ubangiji ya kara mana san annabi assalamu alaikum.